Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗan uwana barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da saduwa a cikin sabon bidiyon namu. Insha Allah bidiyon da muka zo muku da shi a wannan lokaci shine yadda za ka kalli istacin mutum ba tare da ya san ka kalli istacin ɗin shi ba a bisa WhatsApp. Insha Allah ku bi mu ku ga yadda za ka iya yin hakan. Da yawa wasu sun san hakan kuma wasu ba su san hakan ba. Insha Allah ku bi mu ku ga yadda ake yin hakan. Okay, insha Allah. Yanzu za mu dan ɗigo uku wangana sai mu shiga freebird and secret mun sha aiki dai a kansa. Okay, da mun shigo nan za ka isko sub ɗinka idan haka yake to yana bisa ku da muka kalli stacin shi zai gane. Yanzu muna son mu kalli stacin wani ba tare ya san mun kalla ba sai mu tausa wannan sai mu fito. Yanzu ba mu shiga WhatsApp ɗin mu gani. Bari mu shiga mu danna mu ɗaura staci ko shi zai yi sauƙin sauka yadda za mu yi aikin mu ba tare da shi mun kalli stacin nasa. Kuma ga nan bai nuno alama ba. Okay, yanzu kuma idan za mu fidda shi in za mu koma kuma mu je mu fidda shi. Mu shiga freebird and secret sai mu koma mu hidda shi kuma. Bari mu shiga wasu ɗai ɗin mu gani. Za mu sake ɗora wani saboda mu ga yadda abin yake. Okay, gashi nan mun kalli staci ɗin. Kuma ga nan ya nuno mana da mun kalli stacin ɗin. Insha Allah wannan mun ka zo ƙarshen bidiyon namu. Mun gode, kada ku manta da subscribe da comment domin mu gane abubuwan da muke yi suna amfana ko kuna alfahari da su. Insha Allah mun gode.